uku, wannan addini Allah bai saukar da shi don ya takura wa mutane ko ya sa su cikin kunci ko ya sa su cikin damuwa ko ya sa su cikin takura ba. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ce ban sa muku kunci da takura a cikin addini. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauki a gare ku, baya nufin takura a gare ku. Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu da'ifa. Allah yana son ya sauƙaƙa muku saboda an halicci mutum mai rauni ne. Da haka akwai adamul haraj, babu kunci a cikin addini. Shi sa kaga wata ibadar so ɗaya ake yin ta a shekara. Wata ibadar sai kana da so ɗaya ake yin ta a rayuwa ta wajibi. Wata ibadar sai kana ma da hali. Wata ibadar wata-wata ake yin ta. Wata ibadar mako-mako ake yin ta. Wata ibadar kullum ake yin ta. Wata ibadar kuma ko da wani lokaci ana yin ta, kamar imani. Ko da yaushe kana tare da imaninka. Amma sallah sai aka kasa maka lokuta 5 a cikin awa 24 minti 1440, sai aka kasa maka kai sallah wanda gaba ɗaya duration na sallar baya wuce awa 1. Ita ce ta kullum. Sai kuma azumi na shekara-shekara, wanda shi ma a cikin kwana 365 aka ce ai kwana wato ainihin 30 ko 29, wanda bai ɗauki ma 10% ba. Sai zakka, wanda ita ma ba ta wuce wato 1/40 a cikin dukiya. An faɗi zakka a cikin dabbobi, kowace dabba an faɗi nisabinta, nisabin raƙumi, nisabin shanu, nisabin raƙuma, nisabin shanu, nisabin awaki da tumaki a haɗe, nisabin hatsi, nisabin gwal, nisabin azurfa, kowanne nisabin rikazi da ma'adini da sauran abubuwa duk da ake musu nisabi, kowanne an faɗi nisabinsa. Kuma duka dai abu ne mai sauƙi. Kuma tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Wannan yunwa ne, yaƙi ne da talauci. Zakka tana yaƙi da talauci, tana yaƙi da tashin hankali, tana yaƙi da fatara, tana yaƙi da zaman banza, tana yaƙi da lalaci, tana yaƙi da wato ainihin rigima da hassada da ƙeta. Saboda tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓo ta daga mawadata a mayar da ita zuwa ga marasa wadata. Wannan zai kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin masu shi da marasa shi. Sannan abu na 4 shine taqlilut takalif. A addinin Allah babu dokoki masu tsanani masu yawa. Ga su ba su da tsanani kuma ga su ba su da yawa. Lokacin da kake bacci ya fi yawa kan wanda kake ibada kullum. Lokacin da kake hutu ya fi yawa. Na ba misali da sallah, cewa sallah ba ta wuce awa 1 a cikin awa 24. Azumi ba wuce kwana 30, kwana 365. Haji so ɗaya ake yi a rayuwa, kuma baya a cikin rayuwar ma a shekarar ma kuma a kwanaki 4 zuwa 5 an gama aikin haji. Yawmut tarwiya, yawmu arafa, yawmul hajjil akbari, sai ayyamut tashrik ko ayyamu minan ko yawmul qarri da yawmun nafar awwal da yawmun nafar sani. Waɗannan kwanaki ne 5 zuwa 6 an gama aikin haji. Kun ga babu takura, akwai taqlilut takalif, babu wato nauye-nauye masu yawa. Haka harkar kasuwanci, harkar siye da siyarwa, harkar mu'amala ta auratayya, harkar haƙƙin uba da haƙƙin uwa, haƙƙin iyaye akan ƴaƴa da haƙƙin ƴaƴa akan iyaye, da sauran babi na wannan. Shine taqlilut takalif, babu nauye-nauye masu yawa da za su takura mutum su hana shi walwala, wasu cinye masa lokaci.